Assalamu alaikum, Hasken Arewa Renewable Channel. Barkanmu da zuwa tashar Hasken Arewa. Allah ya ba mu rana a yankin Arewa wanda za mu yi amfani da su wajen samarwa a gidajenmu ko wajen sana'armu wutar da za ta haska mana da daddare. Kowa ya san matsalar da muke fama da ita a yankin Arewa na rashin wuta da ɗaukewar wuta da kuma rashin tsayayyar wutar kanta. To Allah ya ba ku dama ta samar da wuta tsayayya a gidajen muke jira. Iska ko fanal za ku samu ku saka a gidajen ku don ku samar da wuta tsayayya domin amfani da ita na yau da kullum. Wannan ba wai wani sabon labari ba ne, ko ya san matsalar da ake cikin rashin karancin wuta, amma da iska wanda za ka yi amfani da wanta ko fanal wanda rana za ta haska ta caza maka ta samun maka da wuta a gidanka. Allah ya mana arziki, ya hore mana abubuwa kala daban-daban. So me za mu jira? Abin da za mu ringa kawo muku shi ne bidiyo da suka shafi harkar sola da yadda za a kula da su wajen gyara da maintenance nasu. Duk wannan za su zo a cikin wannan tasha ta mu insha Allah. Masu sauraro, na tabbata za ku ji daɗin wannan shirin namu, domin abin da za mu ringa kawo muku kenan bidiyoyi da suka shafi irin waɗannan abubuwan. Za kuma mu zaburar da yara wajen samun fasaha tare da su kansu manya wajen janyo ra'ayinsu wajen sun samar da irin waɗannan abubuwa a cikin gidajensu domin sauƙaƙa irin kuɗaɗen da suke kashewa. Ku hanzarta ku saka a gidajen ku mana subscribing, ku mana liking, ku kuma kunna notification saboda in mun saka bidiyo na gaba wanda za ku ringa samu game da yadda za ku samar da tsayayyar wuta a gidajen ku. Kuma kullum na nan na tara ji daɗin shirin da za mu kawo muku a wannan tashar ta mu. Mun gode sosai, mun gode. Sai mu haɗu a shirin da mu kuna tambaya ku je mana a comment section ƙasa, za mu amsa muku ko kuma mu kawo muku warware zaren ku. To mun gode. A Najeriya Allah ya ba mu arziki, ya ba mu damammaki da za mu amfani da su ciki har da irin wannan. Ku maza ku yi subscribe a wannan tasha ta mu ta Hasken Arewa domin samar da tsayayyar wuta a yankinku, a gidajenku.